da yawa za ka ga idan aka samu irin wannan dama daga cikin ƙalubalen muna da yawan aure ma mun yan aure inda kace talauci yake wani ne ya samu 500 sai ya je abu mata da can ya rabin kuɗin ya dai san bashi ne ko ya san bashi to ya ci bashi zai kuma biya kuma yana da matar shi fa malam ba yau da matar ba fa ba da shi ya ci ya aure ba shi ya aure zai biya in yi shi a kotu ai kadar shi za su yi za su yi da kadar sun ya biya al'umma kuɗin su wani shi mana matar ne yake da ita to in ya bance ka mara abin da kake so shi a ji hankalin mutane in zai karɓi kuɗin su yi kokari su tsuruta kuɗaɗen nan su ci gaba su yi kasuwancin da zai samu riba a cikinsa in ma za ka aure sai in za ka yi auren sai ka yi a cikin ribar ka yau ko malam wata akwai abin da talakawa ba su gane ba idan ka karɓo aron kuɗi naira miliyan 5 daga wajen banki kar ka dinga tsammanin ba cewa kai miliyan 5 ce taka to abin da ya kamata ka dinga tunani cewa shine da ne kasuwancin miliyan 5 a wata ɗaya na samu ribar naira 200,000 to ka dinga tunanin ba kai a cikin 200,000 ne kuɗinka rayuwar ka ta cikin 200,000 ne ba cikin miliyan 5 ba cikin miliyan 5 ba saboda za ka mai da miliyan 5 kuma a riban ma sai ka mai da to an baka ko da ba za ka mai da komai ba bai kamata kuma ka zo ka kashe naira 200,000 ba gaba ɗaya ribar ka saboda can ne ake tunanin ka tashi ka dawo da wani 500 na miliyan 5 ɗin a 200 da kake samu riba kada rayuwar ka ta dinga wuce rayuwar naira 50,000 wannan shi zai baka dama ka dinga ajiye ranar naira 150 a matsayin uwar kuɗi da zaka tasa na gaba domin da mai irin halinka ya dinga kashe kuɗin da yake dinga samu a kodayaushe da baka samu damar da wani ya baka aron miliyan 5 saboda shi yanzu ya riga ya gama da bukatarsa ajiyar kuɗi ne ke ta yi yana sai ka tubarin zuwa taimake ka dan kai ma ka je ka juya kuɗin ka samu naka a ciki to duk wanda ya karɓi wannan bashi a yi taka a wajen mu'amala da bashi bashi ne wanda in ka karya shi ka taimaka wajen rubuta ƙasar gaba ɗayanta in ka lallaba bashin nan kai ne kake taimakawa wajen dawo da tattalin arzikin ƙasar ya zama akwai kayan masarufi akwai kaza da ake